Sabon fassarar algaita na wannan satin mai suna Wutar Jeji na biyu ko kuma Madugu na biyu ya shigo shagonmu na Telegram. Ga mai buƙatar wannan fim ɗin zai iya tuntuɓar mu a lambarmu da yake jikin wannan bidiyo. Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko Telegram domin samun wannan fim ɗin da ma duk wani fim ɗin da mutum yake buƙata kama daga Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega da duk sababbin kamfanoni irin su Fikira da duk wani fim da kake buƙata tsoho ko sabo muna maraba da kai. Assalamu alaikum. Shin kuna son sanin yadda ake samun Indian Hausa kai tsaye da zaran ya fito kamar dai wannan fim na jikin wannan bidiyo? Ku sha kurminku, nesa ta zo kusa. Ku biyo ni har ƙarshen wannan bidiyo domin sanar da ku yadda ake samu. Wannan tashar an ƙirƙire ta ne musamman domin kawo muku sababbin Indian Hausa films inda ake haɗa fina-finai na India da fassarar Hausa cikin ingantacciyar hanya. Idan kuna son samun cikakkun fina-finai ko tattaunawa da mu kai tsaye, abu na farko da za ka fara shine ka yi screenshot na wannan bidiyo ka tuntuɓe mu kai tsaye zuwa WhatsApp ko Telegram ta hanyar lambar da za mu ɗaura a jikin screen ɗin wannan bidiyo. Muna maraba da duk wanda yake sha'awar kallon fim cikin harshen Hausa da kuma sababbi ko tsofaffin fassara masu ƙayatarwa. Kada ku manta, ka yi subscribe ku danna ƙararrawa domin samun sababbin abubuwan da muke ɗaurawa a wannan tasha mai albarka. Mun gode.